baku wannan labari na wannan babbar kokowa da za a haɗawa ranar Juma'a mai zakkuwa, wadda ranar 22 ga wannan wata. Babu shakka wannan mazaizai waɗanda aka kira a wannan kokowa, wadda za a shirin yin ɗauki ba daɗi saboda kuɗin neman rago na layya. Babu shakka babu ragowa ga wannan kokowa da za a yi, inda kuka koma a can birnin Agadas, wadda ake farawa da ita. Akwai Ayuba Hassan kanan Aibo Hassan, babu shakka shine garin Agadas ya aiko, da Ali Umaru shine na biyun shi. Sa'an nan birnin Difa akwai Suraji Bodo da Sani Awal. Sa'an nan birnin Doso akwai Ali Saini da Abani Isuhu. Sa'an nan birnin Tawa akwai Tsahiru Ɗanlele da Bello Ila, wanda an rike da wannan kohi na iyali Halur Bakwai. Sa'an nan birnin Yamai akwai Abba Ibrahim gajeren ramen shibika a yi ka tsawo ka yi su albarka da Habibu Adojigo. Sa'an nan birnin Tilaberi akwai Sarɗe mai shiga jiki Haliru Aminu da Marwan Mamman Bello. Sa'an nan birnin Maraɗi Amali mai tahiyar ƙasaita raƙumi gabanka da ƙarhi Aibo Hassan da Sani Habu. Sa'an nan birnin da Magara akwai Abdulrahman Rabi da shi da Rabi'u Abdu Kankura, waɗanda za a shirin aikowa a cikin wannan babbar kokowa da za a yi a nan birnin Yamai. Na nesa zaburo kai kallo. Assalamu alaikum. Daga na kuma mai da la'ilu kugubta buza nake tura.